Fa wata sabuwa yanzu Aminu J Town ya fito ya yi kaca-kaca da 'yan Boko Haramun. Idan ba ku manta ba, shi dai Aminu J Town wani shahararren jarumin TikTok ne, sannan kuma tsohon mawaƙi ne a masana'antar Kannywood, wanda lalle a shekarun baya Aminu J Town yana yin waƙoƙi na zage-zage waɗanda ake kira da irin waƙoƙin da suke ɓata tarbiyya. To daga baya ne Aminu J Town sai ce lalle ya tuba ya daina wannan harkar waƙoƙi, kuma duk abin da ya shafi na kaɗe-kaɗe lalle ba zai sake yin sa ba. To amma kuma bayan ya tuba sai ya dawo ba cinya ba kafar baya, inda ya dawo tun da aka buɗe shafin TikTok ya fito yake zage-zage. Duk abin da ya ga ya yi daidai da shi zai fito ya yabi wannan abu, duk kuma abin da ya ga ya saba masaɓanin hankalinsa to zai fito dinga zagin wannan abu. Wannan karan kuma Aminu J Town ya dawo ɓangaren 'yan Boko Haramun ne, inda ya zo da wasu labarin 'yan Boko Haramun, inda ya ce lalle wannan 'yan Boko Haramun duk irin abubuwan da suke yi ba dan Allah suke yi ba. Duk da su 'yan Boko Haramun sun sha fitowa cewar lalle su abubuwan da suke yi dan Allah ne, inda wani ɗan Boko Haramun ya fito aka yi hira da shi a gidan talabijin, inda yake ma gwamnatin Najeriya barazana cewar lalle ta ce duk wanda ya tuba za ta sai mai gida sannan kuma za ta bashi jari, inda ya ce to lalle idan ba a cika wannan alkawarin da aka ɗauka musu ba to lalle fa a yanzu haka zai iya komawa daji, domin lalle shi zaman shi daji ya fi mai daɗi. Inda Aminu J Town ya ce yanzu wannan 'yan Boko Haramun su da suka ce suna yin aikin Allah, suna kama mata suna yi musu fyaɗe, sannan suna kama sojojin gwamnati su kashe, su kama 'yan sandan gwamnati su kashe, sannan su kama talakawa su kashe, amma su ne wai yau sun samu dama har za su fito suna ma gwamnatin Najeriya barazana. Inda Aminu J Town ya ce idan da a ce wannan abin da suka yi sun ce ai aikin Allah ne, to tunda sun tuba yanzu dan Allah ne, to ai bai kamata ma ya fito ce lalle a bashi wani abu ba, in dai da dan Allah yake yi. Ya ce Aminu J Town ya ce lalle inda za ku gane cewa lalle wayannan mutanen ba dan Allah suke abubuwan da suke yi ba, kuma wannan maganganun da Aminu J Town yake faɗa gaskiya ne. Ku duba ku ga jihar Borno irin 'yan Boko Haramun suka rugurguza ta, wanda akwai local government guda wanda 'yan Boko Haramun sun kori kowa sannan sun kashe kowa. Akwai mutanenmu da dama wanda 'yan gudun hijira ne sun tsallaka ƙasar Chadi, wasu sun shiga Kamaru, wasu sun shiga ƙasar Nijar, kuma duk wannan fitina na 'yan Boko Haramun shine ja musu. Wasu kuma fitina irin na 'yan bindiga wanda suke kama mutane suna garkuwa da su, duk su ne ya ja musu. Abin da zai baka mamaki, ƙasar nan namu akwai shugaban ƙasa, akwai gwamnoni, akwai 'yan majalisu, sannan akwai DPO 'yan sanda, akwai kwamishinonin 'yan sanda, akwai shugabannin sojoji na soja na sama da na ƙasa da na ruwa, duk muna su a Najeriya, kuma suna ganin ake wannan harka ta ta'addanci, amma kuma babu wanda ya taɓa ɗaukar mataki. Kullum sai dai a yi koyarin cewar lalle 'yan bindigan nan za a kawo ƙarshen su, musamman Bello Turji an sha yin wannan barazana. Har ministan tsaro akwai lokacin da ya tashi je Sokoto da zuma cewa lalle zai kashe Bello Turji, amma kuma magana banda babu wani mataki da aka ɗauka akan shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha ta mu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share din bidiyon nan, kai like, muna godiya sosai. A wannan bidiyon ne za ku ƙara tabbatar wa kanku cewa 'yan Boko Haram su da kansu sun san ba aikin Allah suke ba, ba aikin addini suke ba, su ba musulmai bane, suna yi ne dan aljihunsu, don biyar bukatar su suke kashe mutane, suke hana mutane zama lafiya, ba wai dan sun yarda da cewa addini suke wa aiki ba. Amma ku tsaya kalli wannan bidiyon, ko sabo ne ko ba sabo bane, mu yanzu ya zo mana, kuma yanzu ne muka samu lokacin da za mu yi sharhi akai. Kuma gashi yanda aka rike ku ba kula da ku ba, aka ce gwamnati zai baku gida, zai baku mota, zai baku jarin kasuwa, har yanzu ba mu ga komai ba. Wallahi ni kan ba zan boya kowa ba, har ga Allah ni gwara mu jeji ma yanzu inda sunana Modu M ne, farkon mutumi wanda suniyar jejeniya da gwamnati ya yi saranda. Kuma yanda muka yi magana da su ba haka bane. Na hakan nan kan gwara mu jeji. Saranan da muka yi muka dawo, muna so kasar mu ya samu lafiya, muna so duniyar mu yayi lafiya kalau, amma ba tsoro ne a kawo mu ba. Mutum mu ba cika mana alkawari ba, abun ba zai dadi ba. Mu muna so mu zanna lafiya ne a kasar gaba daya. Yanzu haka ni da nake magana da bakina, akwai shugabannin da nake magana da su a waya, muna magana da su. In masu turakin suna ji, muna magana da su akan suna cewa kuma gashi yanda aka rike ku ba kula da ku ba, aka ce gwamnati zai baku gida, zai baku mota, zai baku jarin kasuwa, har yanzu ba. Wai a Najeriya, a ƙasar nan, ɗan Boko Haram wanda ya sa wa mutane bom a kasuwa, ya sa wa mutane bom a tashar mota, mutumin da yake yanka mutane ya jefa su a rijiya, ya je ma mutane fyaɗe ya tada gari,
wai a ce an yafe masa ya dawo cikin al'umma ya ci gaba da rayuwa, amma saboda gwamnati ta mai alkawari bata biya mai bukata ba, wai shi yake fitowa gidan rediyo da gidan TV yake wa gwamnati barazanar cewa daji ya fi mai, shi in ba a biya mai bukata shi ba zai koma daji. Ku ce wai akwai hukuma, ko in ce akwai gwamnati a ƙasar nan. Abin da yake ban mamaki da maganar dan Boko Haram din nan shine, kai da kace aikin Allah kake yi, kamata yadda ka shiga dajin nan ka kashe mutane ka yadda dan Allah ka yi, idan ka tashi tuba zaka dawo gari ka ce gwamnati ta yafe maka, ai don Allah ka zo ba don ama wani abu ba. Amma ku gane cewa ba aikin Allah suke ba, dama aikin kuɗi ne. To tunda sun ce wa gwamnati sun tuba ba za a ba su kuɗin ba, to za su koma su ci gaba da ta'addanci suna neman kuɗin da ƙarfi. Jama'a idan za ku tashi mu kare kanmu, ku tashi mu kare kanmu, kowa ya mallaki abin da an zo mai shi ma iya da abin da zai kare kanshi, wannan shine gaskiyar magana. Amma Boko Haram ba kungiyar addini bane, kar wani tsinannen kafirin dan Boko Haram ya dinga danganta kanshi da addinin musulunci yana zubarwa addinin mu mutunci. Kuna yi dan aljihunku ne. In don Allah ne yau gwamnati ta ce ta yafe muku kun dawo gari, ba za ku ce kuna buƙatar a muku wani abu, dama dan Allah kuke yi, sai kuka fahimci abin da kuke akwai kuskure akai kuka ce kun tuba, to bai kamata mu ji wannan magana daga bakin ku ba, tsinannu la'anannu.